Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sarki Muktar kamar yadda kowa ya sani. Da sunan Allah mai rahama mai jinkai muke gabatar muku da wani sabon series wanda muke gabatarwa a halin yanzu mai suna Sony. Shi wannan shirin za a kalle shi a Arewa 24. Sannan kuma za a kalle shi a YouTube channel dinmu mai suna Sultan Film Factory. Saboda haka ina masoya da abokan arziki ku zuba ido nan da dan lokaci kaɗan insha Allah wannan labari mai suna Sony zai zo gare ku. Muna neman addu'a daga gare ku da fatan alheri. Assalamu alaikum. Shi kai tsaye zai dare sa soyayya ya shige mini zuciya soyayya Soy, soy, ya shige ni.